Yawwa. Ai wannan in ka zo koma daga can. Na daga nan. Samu ka zo nan. Ai in dai ka zo gun malam gobe da nisa. Na'am. Kaga duk ƴan matan anguwan nan? Duka ba da masa malam gobe da nisa. Alhamdulillah. Har daga Fatasku, Guru, Gashuwa suna zuwa gun gobe da nisa. Saboda ka malam wannan ba kona ne. Da kake kallon sannan. Ai shekaransa 35. Kallon duk sun yi abin kansu. Sai ka yanzu gashi. Ka faɗa masa duk abin da ke tafe da kai. Ai alhamdulillah tunda ka ga mun wance yar tumban ma ka kawo ta nan gudan ta samu shiga. Ai tun da shigo nan to masha Allah. Me yake tafe da kai? Malam gobe da nisa. Abin da ke tafe da ni kawai ni so nake in ga na kawunta ko idan nace a bani kawai so nake a mun wani hatimi na a bani kawai ko in nace a bani ko menene ko ma menene ko mutuwa ce in nace ba mutuwa a bani. Madalla. Yawwa malam a shiga aikin a shiga lamarin.